sauke mu rabawa. Kar mu ga matsala ta cimma wasu mu kawai mu bi su da kallo, mu yi musu agaji na musamman gano ya aka yi ta bullo. Su rika mu ma mun rika matsalar mu cira ta mu yi mata dallo, ko mu kashe ta ko mu sako ta ƙarshe za mu yi mata gwado. In haka za ya samu mu kai ƙarshen matsalar ba mu yi laifi ba. Al'amari na naija ƙasa ta ni fa abun yana ban tsoro. Amai da kisa na 'ya'yan Adam kamar kisan da ake wa sauro. Cikin gidanka babu tsaro, in ka fita ma kana jin tsoro. Har jami'an tsaro haka nan suke tabbas ka ji mai sauraro. Abdul Fashin suna na halin da muke ba zan ki faɗa ba. Ta da ku baya alkawarin mu kun karya shi, kun karya dukkanin alkawari, wannan abin kwai haushi. Kun shaida da kauye da birni, arewa kisa na kiyashi. Kun san da hakan Bilal na shaida, amma ba ku ce komai ba. Haka nan muka yi da ku ba jagororin mu na arewa, ya raka yanka ƙasa ta ba zai zama saki mu raba ba.